da ƴaƴan annabin da kowa ya sani shi yanka ragon sunan su ya kaunace su fiye da kowa yayi wasiya da su zuwa ƙarshe ba ma a keta su ba kakkashe su duk akai makasan nan an san su sarai zaman ka lafiya ka ce musu radiyallahu anhu shine zaman ka lafiya. Malamai sun hada ƙarfi guda sun murza gashin baki su ga ɗan takaza-kazan da zai taɓa su, mu kuma muna cewa mu ga ɗan takaza-kazan da zai halatta jinin 'ya'yan annabi. Din mai hannu a zubar da jinin Imamu Hussein Allah ka tsini ma ko shi ne wa ban ce wanda ya bani mai hannu nake cewa mai hannu wanda ya wannan katsi ne mai ma ka ɓata lokacin mai hannu duk shegen da ke da hannu a taɗiɗin wannan ta'addanci da aka yi a Karbala Allah ka tsini ma Allah ko shi ne wa kuma haka masu murza gashin baki su ƙara ma da na izga a gaya musu in sun shirya mun shirya.